angas me wai tambaye ka ma eh angas awa eh me sike nufi da malam wai wannan eh abin da ana gaya malam wai wannan ana gaisuwa ne domin a sani kana nan da lafiya in ka ji angas ya ce maka malam wai saka ce hey ha eh kamar yanzu haka malam wai hey ya kani na ji wani sanyi a raina yawa malam wai malam wai malam wai yawa to kaga an nuna maka da cewa an gwada kada nan lafiya ka ce kana nan lafiya kenan Allah ya in ka ji angas ya ce malam wai ka ce hey ni na dauka ko malmalan tuwo ne ka ce ka shirya ba wani a nan eh to in tambaye ka ma eh 25 eh Christmas December ina zaka kai nan je in shashe gali na bikin Christmas kasiya kaga wannan malam wai he da kada ga wannan 25 Christmas 25 December 2021 Christmas na wannan shekara zamu je gonji dai gonji gonji dai festival na gonji ka san gonji gidan mawaki ne mawaki an ga sabuna kaga an zo wajen kaga dan tala mai waka to dan tala shine a wurin gongon dan tala mai waka ba su Haruna suna nan a wurin Richard Boys suna nan a wurin su Kule guys suna nan dewa mu gidan mawaki ne kuma akwai wani waka da naji 25 man yayi da kai ne wannan Allah ina nan waka ai ka taba jin ta ko ina so in kai dan zan su dan tala ya zage ne wannan wakan da ka ji wakan ba ka ji wakan ka bai ya taba wannan eh anene anen warnge anene anene anen warnge anene anene gazan kofi dende we hanci kaman wurin aje kwano kenan kuma kaman dalile dan talai wa na kai ne ni na gani a 25 zamu je gonji de zamu je mu kama shi a wurin wa ka na resim zamu je da ka zaka je zamu arrest dan talai live yayi wannan wakan akana ne dai ka san mai gida da ne ba zan yi rigima da shi eh amma ka zan je wajen amma ni ba zan yi rigima amma ka kabari kabari ya zage ne waka to ya zage ka zage uba na ne aji 25 akwai akwai ma beauty pageant ha ba irin zabe mata wannan beauty pageant ba yawa za yi beauty ka ce da shafi dare eh da shafi gali za fitar da yarinya mai kyau a kasan an gasawa ranan gunji dai 25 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